al'amarin markahul sabus kuwa kashe gari da sassafe ya sammako ya isa ɗakin mahaifiyarsa Samaratu da zuwa iske ta a zaune tana nazari a cikin madubin tsafinta har ya buɗi baki zai ce da ita wani abu sai ta dakatar da shi da hannunta mai nuna masa alamun cewa ya shiru markahul sabus ya samu ya tsuguna ya ci gaba da jiranta har sai da ta gama tsatsubanta sannan ta juyo ta dube shi fuskar ta cike da alamun fargaba da damuwa Samaratu tace ya kai dana na san kana cikin dokin san jin karshen labarin da na baka jiya akan gogormayin mahaifinka to kai sani cewa yanzu babu lokacin yin haka domin na hango wani babban bala'i dake shirin afkuwa gare ka cikin matukar mamaki markahul sabu zai ce menene zai faru gare ni Samaratu ta nisa tace sarki Lu'manu bai mutu ba kuma yana nan yana shirye-shiryen zuwa nan ya kama ka kuma ya raba ka da masoyiyarka Gimbiya Sima ko da jin wannan batu sai markahul sabus ya rude ce haba ummina wacce irin magana kike ne haka alhalin su Jafar sun bani labarin cewa jarumi Hubairu ya murde wuyan sarki Lu'man ya kashe shi Samaratu tace kware ko ya kashe shi amma ka sani cewa Lu'manu na da ruhi 1000 yanzu an kashe ɗaya saura 999 yayin da markahul sabus zai ji wannan batu sai ya sake dabarbarcewa ya rikice cikin imota yace ni ban taba ji an ce mutun na da rai 1000 ba anya ko Lu'man mutun ne idan har ruhinsa 1000 ne na rantsi da darajarki ko a cikin aljanu ba za a samu hatsabibi kamar sa ba Samaratu ta bushe da dariya sannan tace ai ko kai kuskure domin babbama da babban sa tsaya ka ji sarki Lu'man na da ubangidan nasa ko na aljani ne babban takadiri wanda ke shirin mulkar duniyar nan gaba daya sunansa Boka Shamar shine wanda ya kirkiri ruhi 1000 ya boye sarki Lu'man a halin yanzu duk duniya babu wani matsafi da ya kai Shamhuru karfin sihiri da sanin abubuwan da ke faruwa a duniya ko ina da ina ya kai dana kai sani cewa Shamhuru yana da fada a can tsibirin Bahar Zos inda babu wani mahaluki da ya isa ya je sai da izinin sa markahul sabu zai sake duban Samaratu yace to ke ya akai duk kika san waɗannan abubuwa Samaratu ta murmushi tace da can kimanin shekaru 70 baya kakana na 10 ya taba yin bauta a karkashin Boka Shamharu har sai da ya zama babban hadiminsa yayin da kakan na ya fahimci manufar Shamharu ta san mallakar duniya gaba daya sai ya kaurace masa kuma ya dawo gida ya bayyana sirrin Shamharu ga ƴan uwansa bisa wannan dalili ne Shamharu ya turo dakaransa da su kashe kakana da dukkanin danginsa gaba daya kaka ta ce kade ta tsira bayan ta haifi mahaifiyata ne ta sanar da ita wannan sirri kuma ta gargade ta da kada ta kuskura ta fada kowa mahaifiyata ta tsuke baki bata ga kowa ba sai da ta haife ni na girma sannan ta sanar da ni ma kuma tun daga lokacin ban ga kowa ba sai kai a yanzu ya kai dana bincike na ya nuna min cewa sarki Lu'man zai zo ne nan da kwana 40 ina san lalle ka hanzarta zuwa kogon Zuhurum ka debo tsumin dodo Kiryanu ka dawo a cikin mako bi kacal domin mu hanzarta tashin Gimbiya Sima daga barci ai shagalin bikinku ana kare bikin zan dauke ku da kai da amaryarka da kai ku cin kogon tsafi na inda babu wani mahaluki da ya isa ya shiga balle ya kamo ka batun raguwar abubuwa uku da nace zan faɗa maka su ka sani ba yanzu ba sai nan gaba lokacin da Samarat ta zo na azancanta sai markawul sabu zai miƙe zumbur yace yake ummina na rantse da darajar tsafinki zan tafi zuwa kogon Zuhurum yanzu nan kuma zan dawo tare da tsumin Kiryanu a cikin kwanakin da basu haura 14 ba kafin Samaratu ta ƙara faɗin wani abin tunin markawul sabu ya sama ya bace a cikin gajimare kamar yadda ya sha bakar wahala a wancan karo sa'ad da yazo kogon Zuhurum haka ma wannan lokacin al'amarin ya kasance wannan karan ma wahala ta fi tsananta domin irin masifin da markahul sabu zai shiga sun ninka wadancan sai da markahul sabu zai suma sau 647 sakamakon mugun artabin da ya sha fama tsakaninsa da mugayen aljanu iri-iri da kuma mugayen dodanni lokacin da ya so bakin kofar kogon Zuhurum gaba ɗayan jikinsa ya fata-fata
akalla za a samu raunuka guda 100 a jikinsa. A lokacin jini na malala daga jikinsa kuma jiri na ɗibarsa, yana ganin bishiyoyi da duwatsu dishi-dishi, idanunsa na rufewa da buɗewa. Babbar sa'ar da ita ce ya iso kogon Zuhurum ne da tsakar dare, lokacin kuwa Dodo Kiryanu da matarsa Mashamu na cikin kogon Zuhurum suna barci, kuma kofar kogon a rufe take. Nan dai Markawul Sabus ya hau kan wata katuwar bishiya ya kwanta, yana numfashi sama-sama kamar mai jiran ajali. Ba zato ba tsammani sai ga wani koren hayaki ya bayyana gabansa, al'amarin da ya mutuka firgita shi kenan, saboda ya san cewa ƙarshen burin rayuwarsa ya zo, domin a halin yanzu ba shi da saurin wani ƙarfi a jikinsa, ba zai iya kare kansa daga kowace irin masifa ba. Nan take koren hayakin nan ya rikide zama mutum bil adama. Mutumin dogo ne, yana sanye da warkin fata. A hannunsa na hagu akwai wata siririyar sandar tsafi, a hannunsa na dama kuwa wata isgaci. Babu takalmi a kafarsa, damatsansa kuwa a cike suke da gurayen tsafi. Gashin kansa fari ne fat, ko ina furfura ce ta lullube, babu silin bakin gashi guda a kansa. Akalla shekarunsa sun haura 90, jikinsa amurde yake, wato yana da kila karfi. Kai da ganinsa ka san cewa da can an yi jarumta. Yayin da Markawul Sabus ya arba da wannan mutum, sai ya bude baki da kyar yace, mutum ne kai ko aljan? Da jin tambayar sai mutumin ya kyalkyale da dariya, sannan yace, ni bil adama ne, ni ne boka Sulbaini ibn Barzul, wanda ke zaune a jejin Falwas cikin kasar Lahari. Ya kai Markawul Sabus, kai sani cewa ni bawa ne mai kula da sarautar gidan su Gimbiya Sima, kuma na gaji wannan bauta a wajen mahaifina. Tun kafin ka haɗu da Gimbiya Sima, na haɗa ta da wani bawa na Aljani Durfus domin ya raka ta tafi neman wani littafi da ake kira Kundin Tsatsuba. A sanadiyar hakan ne Sima ta haɗu da su Jafaru dan Ruziyal, kuma ta haɗu da jarumi Hubairu, ma'abocin addinin Musulunci. Tuna Gimbiya Sima ta karɓa addinin Musulunci, dan haka duk sa'ad da ta farka daga dogon barcin da take, kana kusantar ta zaka kone kurmus. A halin yanzu na zo ne gare ka domin na taimaka maka ka ɗebi tsumin Dodo Kiryanu, mu tafi tare zuwa ga mahaifiyarka Bokanya Samaratu, amma fa ba za mu tashi Gimbiya Sima daga bacci ba sai bayan na sihirce ta dan kada ta zama ajalinka. Sa'ad da boka Sulbaini ya zo na azancansa, sai Markawul Sabus zai ce, ya kai wannan boka, naji duk abin da ka faɗa, amma ina son ka amsa min tambaya guda ɗaya, wai shin menene ribarka idan ka taimaka min har na ɗebo tsumin Dodo Kiryanu? Ko da jin wannan tambaya sai Sulbaini ya bushe da dariya, sannan ya ce, hakika zan samu riba har guda 3. Riba ta farko ita ce, ni ma zan yi amfani da wannan tsimi dan tashin aljani na Durfus, wanda su Jafar suka shayar da shi ruwan banjin aljanu ya tuntsire da bacci. Yau kwanansa 180 cib yana barci, ba kwa zai farka ba sai an yayyafa masa tsumin Dodo Kiryanu, ko kuma ranar da su Jafaru suka gama karanta Kundin Tsatsuba. Kafin wannan lokaci kuma akalla nan gaba a shekara 70. Riba ta tabi ita ce, ina son ka sada da mahaifiyarka Bokanya Samaratu, domin na haɗa kai da ita na samu damar biyan wata bukata. Riba ta 3 ita ce, ina son ne amfani da wannan damar na ɗauke ku kai da masoyiyarka Gimbiya Sima na mai da ku birnin Laharim ku ci gaba da rayuwarku a can. Yayin da Markawul Sabus zai ji wannan batu, sai ce, ya kai wannan boka, hakika na amince ka taimaka min na ɗebo tsumin Dodo Kiryanu, amma fa ina tsoron butulcin ku na bil adama, babu mamaki ka yaudare ni. Sulbaini ya sake bushewa da dariya, sannan ya ce, ai idan yaudara ka nake sanyi, ba zan so ka sada da mahaifiyarka ba, domin ku ita ba cikakkiyar hatsabibiya ce kamata. Da wannan furci ne Markawul Sabus ya samu yar nutsuwa a zuciyarsa, har ma ya saki jiki da Sulbaini. Nan take Sulbaini ya dauko wani garin magani ya sa a raunukan jikin Markawul Sabus. Gama sa maganin ke da wuya, Markawul Sabus ya ji sabon kuzari ya shige shi, tamkar bai taba jinya ba, al'amarin da ya mutukar bashi mamaki kenan. Cikin farin ciki ya miƙe zaune suka ci gaba da hira, amma duk abin da ke faruwa boka Sulbaini tsaye yake cikin iska, sai ka ce tsuntsu mai fuka-fukai. Markawul Sabus ya ce, ya kai wannan boka, ina son ka faɗa min bukatar da ke gabanka har kake son haɗa kai da mahaifiyata. Ko da jin haka sai boka Sulbaini ya bushe da dariya, ya ce, wannan tambaya taka ta shafi wani hurumi daban da alaka ta da kai. Al'amari ne wanda ya shafi manyan boka duniya, bai shafi jarumai irin ku ba.
abinda nake so da kai ka ci gaba da jajircewa bisa dukkan bukatarka da ka sa a gabanka domin ka zama gwarzo kuma ka bar abin alfahari kamar yadda mahaifinka Larkul ya bar abin tarihi a cikin al'ummar aljanna. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kawo Markabu Sabus yace ya akai ka san labarin mahaifina. Sulbai ne yake ce da dariya yace shin kana tsammanin akwai wani abu da ya faru a duniya wanda ban san shi ba? Babu wannan abu, kuma ka sani mahaifiyarka ma ta san komai. Shin bata baka labarin boka Shamharu ba, aljannin da ke burin mulkar duniya? Daga ni sai mahaifiyarka mu kaɗai ne muka san da zaman boka Shamharu. Kamar daga sama sai suka ji an ce sai kuma ni ne cikon na ukun ku. Markahul Sabus da Subani suka yi ga gabas da yamma kudu da arewa, basu ga me wannan magana ba. Daga can kuma sai suka ji an kece da dariya. Dariyar na daukewa wani gajeren mutum mai irin sufan mutanen birnin Sin ya bayyana gare su yana murmushi. Shekarun mutumin za su kai 80 da doriya, kuma akan wani murgujejen zaki yake. Ko da ganin sa sai Sulbaini ya murtike fuska ya nuna shi da yatsa. Yace kai kuma waye daga cikin bokan duniya? Mutumin ya sake bushewa da dariya sannan yace ni ne boka Jinshan na birnin Sin, mahaifin Yalisa, yarinyar da ta hada kai da Jafaru suka mallaki Kundin Tsatsuba. Ni ma nazo nan ne domin na samu tsumin dodo Kiryano dan biyan wata bukata. Cikin alamun mamaki Sulbaini ya dubi Jinshan yace ya kai wannan boka, hakika na dade ina jin labarinka tun kafin na shahara abokanci, amma ban taba ganin ka ba a madubin tsafi, kuma babu yadda ban yi ba na ganka, amma abu ya faskara. Boka Jinshan ya bushe da dariya yace ai ba za ka taba gani na ba a madubin tsafinka, domin nayi sihirin da babu wani boka da ya isa ya san sirri na kamar yadda boka Shamharu ya boye dukkanin al'amuransa. Tabbas Shamharu ne kadai bokan da nake shakka a duniya, kuma na rasa hanyar da zan bi daga bayansa, domin na san cewa komai daren dadewa sai ya kashe dukkanin bokan duniya, kuma sai ya mallaki gabaɗayan mutane da aljanun duniya. Ba dan Jafar da Elisa sun fara karanta Kundin Tsatsuba ba, da tuni ya gama aiwatar da shirinsa. Abu ɗaya ne zai kawo mana cikas, ba komai bane face mu abota addinin musulunci. Waɗannan mutane suna da ƙarfin shiri da taurin kai. Sa'ad da boka Jinshan ya zo na azancansa sai Sulbaini yace ya kai Jinshan, ni ina ganin cewa inda zamu haɗa kai da ni da kai da kuma Samaratu mahaifiyar wannan aljanin, zamu iya kawar da boka Shamharu. Cikin furgici Jinshan yace wane mu, ƙaryan mu ta sha ƙarya. Shamharu yayi gaba na baya sai labari. Ka sani cewa a halin yanzu duk duniya babu tsoho mai shekarun Shamharu. Mahaifinsa na daga cikin aljanun farko a duniya. Mahaifin nasa ne ya fara kirkirar tsafi, dan haka shi gadan tsafi yayi, ba kamar mu ba da muka tsinci tsafi da rana tsaka. Sai da Shamharu ya shekara 1000 yana koyon tsafi a wajen mahaifinsa, sannan kuma ya bazama duniya neman wasu sirrukan tsafin ta hanyar bincike da kansa, har ya gano sabbin abubuwa guda 1000 waɗanda shi kansa mahaifin nasa bai san da su ba. Yayin da Jinshan ya zo na azancansa, sai Sulbaini ya aje zuciya yace lalle tsafi kogi ne, mutum bai isa ya san shi gaba ɗaya ba. Jinshan yace kware kuwa, ko ma shi kansa Shamhurin har yau har gobe bai gama sanin wasu boyayyen sirrukan tsafi ba. To yanzu ya za a yi mu tsira daga sharrin Shamharu, tunda dai nufin sai ƙara da mu? Sulbaini ya tambaya cikin damuwa. Ba mu da wata hanya da ta wuce mu mallaki Kundin Tsatsuba wanda ke tare da su Jafar. Idan kuma muna son mu mallaki wannan littafi, dole ne mu samu abubuwa uku. Abu na farko shine wannan tsimi na dodo Kiryano. Abu na biyu shine wani aljani da ake kira Ramnakawu, wanda ya kasance hadimin boka Shamharu. Yanzu haka aljani Ramnakawu na tare da Ruziyal mahaifin Jafaru da kuma wani boka washi Hajar al-Mukurus, suna can birnin Misra suna aikin rubuta sabon Kundin Tsatsuba. Hakika za su kammala wannan aikin a cikin kwana 160. Idan har suka kammala, Shamharu zai tsaye da su Jafaru daga karatun Kundin Tsatsuba, kuma zai raba su da kundin ya zama shi kadai mallaki Kundin Tsatsuba guda 2. In ko ya samu wannan nasara, kowa ya shiga uku. Dole ne mu shiri mu tafi birnin Misra mu kama aljani Ramnakawu dan tsayar da wannan aikin na rubutun sabon kundi. Idan muna son mu kama aljini Ramnakawu, dole ne mu sako jinin zaratan jaruman aljinu guda 1000 da jinin zaratan jaruman bil adama guda 1000 da kuma jinin manyan dabbobin dawa guda 1000. Idan muka hada wannan jini a waje daya, sai mu hada wani sihiri
da zai zamo garin hoda. Siratacce hoda zamu fesa aljani ramda kago ya bingire da bacci. Yayin da boka Jinshan ya zo na azancansa sai boka Sulbaini ya ce tabdijan ai ko samu waɗannan jini kala uku ba karamin aiki bane, za a sha muguwar wahala da muguwar gwagwarmaya. Jinshan ya ce kwarai kwa, sannan ya ci gaba da cewa abu na uku da zamu nemo shine makamin farko da aka kera a duniya aka kisa da shi. Wannan makami ba komai bane face wata tsafaffiyar adda dake ajiya a can fadar boka Shimharu dake tsibirin Bahar Jos. Idan har muka samu nasarar sato wannan adda muka shafa tsumin dodo Kiryano a jikinta, zamu iya yakar boka Shimharu mu kashe shi. Yayin da Jishan ya zo na azancansa sai Sulbaini ya ce tabdijan ai ko balbus sarkin barayin aljanu bai isa ya shiga fadar sarki Shimharu ya sato wannan adda ba. Jinshan ya ce kware kuwa, yanzu dai mu bar batun adda mu dawo batun tsumin dodo Kiryano da jini ram da kago, ya za a mu mallake su. Sulbaini ya numfasa sannan ya ce ka da kan shawara ta yanzu. Idan muna so mu samu tsimi da ram da kago dole ne mu haɗa kai mu zama tsintsiya madaurin mu guda. Gobe da safe dodo Kiryano da matarsa Mashamu za su buɗe kogon Zuhurum su fito dan tafiya farauta abin da za su ci. Da zarar sun fito sai mu haɗa ƙarfi mu ukun nan mu je mu yaƙe su mu kashe su mu kwashi tsimin mu tafi. Na rantse da darajar tsafi duk da cewa za mu haɗa ƙarfi sai mun yi da gaske sannan za mu iya halaka su. Ƙarfin dodo Kiryano da matarsa Mashamu ya wuce dukkan tunaninku. Ƙarfin sihirin mu ba zai kwace mu ba a hannunsu, sai dai tsabar jarunta da hikima. Sa'ad da Markahul Sabus da boka Sulbaini suka ji wannan batu sai suka shiru suna nazarin al'amarin. Kashe gari da safe lokacin da rana ta fara hudowa sai kofar kogon Zuhurum ta bude. Dodo Kiryano da matarsa suka fito daga ciki, kowannen su yayi hamma gami da mika kai kace manyan dawa ne yake gurnani. Mashamu ta daga kanta sama ta shaki numfashi tace kai mai gida, ni fa kanshin bil adama nake ji, naga alama yau tsautsayi ya kawo wasu masu ƙara kwana. Kiryano yace haba ai na zaci hanci na ne ke wadara ta, ni ma naji kanshin su. Tabbas ko idan muka kama su sai mun yi musu kisan gilla kafin mu cinye su, ko dan mu huce takeicin mutuwar yar mazara su. Mashamu tace kware kuwa, kawai sai ta fashe da kuka tace mai gida, wanda duk ya kashe Zarazu ya cuce mu, cutar da har abada ba za mu iya dokar fansanta ba. Kiryano ya janyo Mashamu zuwa jikinsa ya shiga rarrashin ta, yace ki daina kuka, ai komai rabo ne, idan muna da rabo nan gaba zaki samu haihuwa. Mashamu tace kayya, ka dai sani cewa sai na ci bil adama 1000 sannan nake samun ciki. Yaushe rabona da ganin bil adama a dajin nan akalla an kai shekaru 20 baya. Duk wannan hira da kewa kana tsakanin dodo Kiryano da matarsa Mashamu, su Markahul Sabus na nan kan bishiya nesa kadan suna sauraro. Bayan su dodo Kiryano sun gama hirar su sai suka fara dubo-dubo da leke-leke cikin sanda dan su kama bil adaman da suke jin kanshin sa. Ba a dade da faruwa hakan ba, Markahul Sabus, boka Jinshan da boka Sulbaini suka rikide suka zama haske uku. Hasken ya haɗe duka ya dunkule a waje guda ya zama Markahul Sabus a cikin babbar halitta, kawai sai ya duro da kan bishiya ya tare gaban su dodo Kiryano. Duk da girma irin na dodo Kiryano da matarsa sai da suka zama tamkar akuya a gaban saniya. Fiye da shekaru 100 baya Kiryano da Mashamu ba su taɓa ganin aljini mai girma da kwarjini ba kamar wannan wanda ya bayyana a gaban su. Cikin alamun tsoro Kiryano da Mashamu suka dan ja da baya. Kiryano ya ce kai kuma waye, ne ya kawo ka nan? Ko da jin haka sai Markahul Sabus ya bushe da dariya cikin wani irin sauti mai kama da kukan jaki. Yace ni ne aljini Markahul Sabus, nazo ne gare ku dan na yake ku na kashe ku kuma na ɗebi tsumin ku. Yayin da Kiryano ya ji wannan batu sai dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa, ya takarkare ya rushe da dariya wacce ta haddasa kakkarewa bishiyoyin dajin gaba daya. Sannan ya dubi Markahul Sabus ya ce ƙaryarka ta sha ƙarya mai ƙara kwana. Na rantse da darajar tsimi na yau sai mun ga bayanka a nan wajen. Tabbas kai ne ka kashe mana yar mu Zarazu, domin naji kanshin ta na tashi daga jikinka. Markahul Sabus ya bushe da irin tasa dariyar har sai da wuta ta rinka fita ta bakinsa. Sannan yace ba ni ne na kashe yarku ba, amma a sanadiyata ta kashe kanta. Nan take Markahul Sabus ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Zarazu ya zayyane musu. Yana ga ba su labarin suka fashe da kuka gaba da.
a lokaci guda kuma suka taso masa aka gauraya aka fara artabu duka cizo da yakushi ta ko ina suka rufaro makahu sabus shi ma yawanzu yana mai mayar da martani nan take ƙasa ta hau girgiza duwatsu suka rinka farfashewa koramu suka rinka fantsama bishiyoyi suka rinka kama da wuta saboda rubdugun da markawu sabus ke yi da su dodo kiryanu sai da aka shafe kwana 7 ana wannan fada ya zama na kowannen su ya raunana mutuka kuma an galabaita haika ko ina a jukkunan su jini ne ke zuba a dare na 7 ne duk suka zube kasa gaba daya suka kura juna ido aka rasa wanda zai iya tashi saboda tsananin galabaita nan fakir ya duba mashamu yace yake matata ki sani cewa wannan halin da muka shiga sanadi ne na ajalinmu domin koda mun ci nasara akan wannan shedanin aljani ba za mu rayu ba ina son ki ƙara jajircewa ko dai mu kashe shi ko kuma mu yi ragas mashamu ta buɗe baki da ƙyar tace kware mai gidana ni ma shirin da ke cikin zuciyata kenan kuma ne muka alƙawari ba gudu ba ja da baya sai dai na zama gawa anan a can bangaren markawul sabus kuwa kawai sai rikide ya zama haske uku hasken farko ya zama boka jinshan haske na biyu ya zama boka sulbaini haske na uku ne ya zama markawul sabus dukkanin su suka faɗi ƙasa a cikin mawuyacin hali domin duk jikin su yayi kaca-kaca da raunuka yayin da su dodo kiryanu suka ga rabewa aljani markawul sabus zuwa halitta uku sai suka cika da mamaki mashamu tace haba ko da naji ni kam nayi mamakin irin karfin wannan aljini ashe da halitta uku muke fafatawa mai gida maza mu mamaye su mu gama da su kafin su sake hadewa kafin su damke su tuni sun sake rikidewa sun zama haske uku kuma suka dunkule suka zama katon markabu sabus nan fa aka fara sabuwar gwagwarmaya aka yi ta fafatawa har tsawon wasu kwanaki 7 daga ƙarshe markabu sabus ya samu nasarar karya wuyan mashamu ya jefar da gawar ta tamkar ya wurgi da tsumma ko da kirya ne yaga an kashe masa mata sai ya kururuwa mai tsanani wanda ta janyo ƙara hautsunewa jejin kai kace aradu dubu ce ta zubo daga sama nan fa rarrabin markahu sabus ya damfara shi da ƙasa ya take wuyansa da kafa guda markahu sabus ya fara kakarin mutuwa ba zato ba tsammani sai wata jibgegiyar aljana ta bayyana nan take ta kama kan dodo kiryano ta murde masa wuya take jijiyoyin wuya nasa suka tsitsinke shi ma ya faɗi ƙasa matacce a wannan lokaci markawu sabus ya suma sai da jibgegiya aljanna ta yayyafa masa ruwa ya farfado yana farfadowa ya rikide ya zama hasken nan guda uku wato sulbaini da jishan da suka fita daga jikinsa bayan sun dawo ainihin siffofin su sai suka yi arba da jibgegiya aljanna a zaune ta kura musu ido tana murmushi cikin tsananin mamaki da farin ciki markawo sabus ya rarrafo gare ta suka rungume juna yace yake ummina hakika kin ceci rayuwata da ta boka nan ba dan kin kawo mana dauki ba da tunin mun zama gawarwaki Samara ta murmushi tace a duk abin da ke faruwa gare ku ina gani a cikin madubin tsafi na markawo sabus ya janye jikinsa daga nata sannan ya dube ta cikin halin damuwa yace yake ummina yanzu ashe kina da ƙarfi haka kuma zaki iya zuwa nan ki ɗebo tsumin dodo kiryano amma kika banna ina wahala gashi har na kusa rasa rayuwata ko da jin wannan tambaya sai Samar tace ya kai dana idan baka fito kai gwagwarmaya ba ya za a yi na san iyakar jarumtaka ya za a ka gaji mahaifinka jarumi lakur dole ne ka fito kai karo da maza domin ka zama namijin duniya ka bar abin alfahari markahu sabus ya murmushe ce magana ki gaskiya ce bokajin shan da boka sulbaini kuwa tuni sun kasa ko motsi banda kallon Samaratu ba abin da suke ta tafi da imaninsu sun riga sun tsinke da al'amarinta nan take Samaratu ta warkar da raunukan da ke jikinsu tamkar ba su taba illata ba al'amarin da ya ƙara firgita su kenan suka san cewa lalle gaba da gabanta bayan sun samu nutsuwa sai Samaratu ta dubi bokajin shan da boka sulbaini tace bana buƙatar bayanin komai daga bakin ku na san komai dangane da shirin ku da ni da ku babu abin da ya kamace mu sai mu haɗa kai domin mu mallaki kundin tsatsuba na ɗaya wanda ke hannun su Jafaru kamar yadda ka sani dole ne mu mallaki abubuwa uku kafin kundin tsatsuba ya dawo hannun mu abu na farko shine za mu samo makamin farko da aka fara kerawa a duniya wanda ba komai bane face addar da ke aje a fadar boka Shamharu
wannan adda ita ce kadai matsalar mu a yanzu domin ban san yadda zamu yi mu mallake ta ba amma ku sani cewa bayan mun samu nasarar kamo aljini ramna kawo zan iya yi mana bincike na gano mafita sa'ad da Samaratu ta zo na azancanta sai farin ciki ya kama su boka Jinshan saboda ganin cewa Samaratu ta gama musu aiki mai wahala na batun hada sihirtacce hoda